gani da koko ina taraki, zan yi yabo na a fadar ma'aiki. Rabba a canza mani tunani na ya koma ta fannin ma'aiki. Na yi kuro da himmar yabanka Annabi, sai dai ina da rauni ka taimaka min kar da na bata. Idan har zan buɗe baki to izinin na gare ka Rabba, zan yi yabo ne ta kofashin sanadin samu inda ba su ba. Rabbu ka sa in na zo na furta kar a guje ni koko da gaba, don arzikin soyayya da abba Almustapha da sai a duba. Aban abin da ruhi da kalbi ba su zata ba don in samu riba. Na yi kuro da himmar yabanka Annabi, sai dai ina da rauni ka taimaka min kar da na bata. Ga ainihin zuciyar yabo na Rabbi, salati gare shi Allah, a tabbatar da shi cikin kamala kar ya zamanto kila wakala. Aikinka ne kullum ya ra'ufu kan in roƙa ka yi shi a jimla. Wa alihi shirafa wa Allah wa ashiya iyin hukun rasula. Barhama babban rabo da samu baya in yes masoyin kamala. Rigiji ga buji uwa maba da mama a ganin kikin kowa, a zuba tirke za a yi kiwo ai bayuwa dole sai da kowa. Umma jini ce ta annabi na da ke gudana ta zagayawa. Fadima mai kyauta mai rabawa, komi gare ta za ta yi rabawa. Halin nabi ne kaf jikinta Fadima wallahi ba ta rowa. Annabi na baka rayuwa ta ka taimaka min ka bata gata. Na yi kuro da himmar yabanka Annabi, sai dai ina da rauni ka taimaka min kar da na bata. Babu diya wacce za ta kamo ki tai kaɗan duk mulkin gidansu. Ado ko ba a yin magana duk kuɗin su kai ko za su yi asusu. Kun ji diyar arziki Surayya, ado kwamawa yake ta tasowa. Da kufa ne zuciya ta gamsu, duk wanda ke son ku za ya darsu. Ranar kiyama ko umma ke ce zaki ceto duka ma'ansu. Na yi wuro da himmar yabanka Annabi, sai dai ina da rauni ka taimaka min kar da na bata. Yau guzurin da na asulkumi na gidan ma'aiki canza ni sauke, shine yake karɓar jama'a iri kala koda da aike. Mai faɗa aji babu sauyi a aikata nan wurin atake. Takawar ka lafiya na gaske, kairin nasu ya ɗafa kake. Ba wani wargi da za na sanya hanyar ka zambi ta nan atake. Na yi kuro da himmar yabanka Annabi, sai dai ina da rauni ka taimaka min kar da na bata. Jini na Abdul Muɗallabi ɗan Aminatu kakan Hassan Usaini, wanda ya ratsa rauda ta Allah Zulkamali Nuraddini. Kububuwar san kace ta taso da na tina so nake kaji ni. Rumfar salama haƙul yaƙini, uban karama nuril aini. Girman ka ya gagara a gano ka kai daban kake na bayani. Kunkumi na ƙaunar ka ya turnike ni, sha'irar ka ban gani ma. Ido da numfashi sun kulle ga zuciya sai bugu take ma. Hannu a halin yanzu yana nan yana ta yin lalibe da girma. Annabi kama ni dan na soma, an kai hakan zai sani na cimma. Maular da na daɗe ban yi ta bagun ka gani na zo ka bani dama. La ilaha illallah
tabbas in yi yabanka shine fatilas ya sutura ta duka mumunai mata da maza gatan shehu inya ayin kuro da himmar yabanka annabi sai dai ina da rauni ka taimaka in kar da na bata komai ya kare duniya da kiyama sai kai kadai jamilu wallahi tun ya zuwa na duniya ban san kowa ba sai kamalu sai da kai Allah ma na san shi na waye shi ya daha wakilu ganin kama lafiya rasulu gausin giya sun kauna ta kullu ka zo idan wa'adin mu yayin mumunai ya zulkamalu da cikin kabari ma annabi kai mai bare na raye ta yi makamin ran da ma na riga da na bayar fansa gunka tausaya man dan soyayyar da kake wa matar kana na Aisha Aiman dan faɗi masu